Masu kallo a yau za mu koyi modular arithmetic, za mu fara da integers. Mun sani cewa integers dai nambobi ne guda uku. Akwai positive integers, akwai negative integers, kuma akwai zero. A modular arithmetic ba ma la'akari da negative integers, amma mukan yi aiki ne da guda biyun, da zero da kuma positive. Da kallo zai ga an ba mu tambaya, find the integers of the following modulus. An ba mu number 1, 9. To abinda muke so mai kallo fahimta kafin mu fara wannan karatu din shine, a mod 9 babu 9. Ka fara kirge daga 0, in ka isa 8 sai ka dakata, ba za ka kai 9 ba. In kana 7 ne ba za ka isa 7 ba, za ka tsaya daga 6 sai ka tsaya. In kana 8 ne, in ka kai 7 sai ka dakata. Kenan mai kallo wannan tambaya da aka bamu, mai kallo sai ya ce integers in mod 9 equals to muka ce za ka fara daga 0 integer da positive integer kadai, banda negative integer. Sai mu ce to 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mai kallo zai ga mun samu, muka ce ba za ka kai 9 ba, matukar 9 ne za ka tsaya, ba za ka isa shi ba. Amma in ka kirga su 9 ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kuma an ce mana mod 9. Haka za mu je wannan mai 7 din shi ma mu ce integers in mod 7, sai mu ce equals to, za ka fara daga 0. Sai mu ce 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ba za ka kai 7 ba. Babu 7 a mod 7, saboda haka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ka samu guda 7 ɗinka. Haka shi ma a wannan na mod 8, shi ma dai da kai na saman, haka za ka yi. Zero, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ba za ka kai 8 ba, saboda kana mod 8 ne, babu 8. In ka kirga kuma za ka samu guda 8. Mai kallo wannan shine abin da ake nufi da integer a modular arithmetic. Kai share, ka subscribe wannan bidiyo din.